wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakani kai lokacin da ya shiga halin ni'yasu? Allah ya ce waye zai amsa? Yanzu inda za a rufe masallacin nan a ce a maka duka sai an kakkarya ka, babanka da ka kira? Zai ji? Gida da ka kira da su ji? Wa da ka kira? Shi yasa yana daga cikin kira mafi kyau da Hausawa suke da shi shine wayyo Allah. Kalman tauhidi ne wayyo Allah. Kaga ko dan shaye-shaye ne ya ji duka a hannun 'yan sanda zaka je na wayyo Allah. To gaskiya da gaskiya kenan. Gaskiya da gaskiya kenan. Kiran Allah ne. To shine kadai zai ji. A nan inda kake zaune in ka kira shi zai ji ka kuma zai kawo maka dauki. Amma ba za ka kira anguwanku mahaifinka ya ji ko mahaifiyarka ta ji ba. To kaga shine yake amsa addu'ar duk wanda ya shiga halin kakani kai a lokacin da ya kiraye shi. Allah ya ce to waye yake haka idan ba Allah? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, kuma shine yake yaye mummunan abu. Duk halin da aka shiga wani lokaci sai Allah ya yaye shi. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma shi ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. Waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Wannan shine sunnar